idan mutum ya zo sai ya ce maka yana son shinkafa mudu 5, daga inda ya miƙa kudin shinkafa mudu 5 din nan duk abin da za ka tauye a cikin mu'awun to ba shi da bambanci da sata ka mishi asalin sata. Abin da za ka tauyen shi hakkinsa ne. Jama'a mun fahimta? Hakkinsa ne. Abin da za ka tauye hakkinsa ne, saboda haka za a karɓa mai hakkinsa ne a matsayin kayan zalunci. Jama'a mun fahimta? Ka san wani yana ganin barayi su ne masu zuwa suna satar dukiyar mutane a fake, shi kuma zai iya buɗe buhuhunan shinkafa ko suga ya rage, amma bayi kallon shi barawo ne. Da wancan da ya ɗauki dukiyar mutane da kai da ake bukatan shinkafa 50 kg aka samu 59 da wani abu, abinda ya ragun alhaji sata kai. Jama'a mun fahimta? Kuma yana daga cikin da yawa ba duka ba, da yawa daga cikin ɗabi'un mawadatanmu 'yan kasuwa. Mutum ne duk abin da Allah zai mishi na goma ta arziki ya mishi, in lafiyarsa za a duba waje zai fita a duba shi, in karatu 'ya'yansa za su yi waje za su fita, amma sai ka samu ya zo ya ƙara zaluncinsa a kan ƙananan mutane wadda sai sun fita yau su nema su ci. Kai da za ka iya sauke trailer ta shinkafa ko suga, ko kake da gidajen mai mallakarka naka, amma zaluncinka ya kare akan 'yan adaidaita saboda 'yan acaba. An ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya alhaji, an ji kunya, an ji kunya. Kai da za ka sauke trailer na shinkafa, amma waɗanda da su zo su mudi mudu 20, mudu 10, buhu 1 ko buhu 2, a ce kana cutansu. An ji kunya ko ba a ji kunya? Ka yi godiya ma Allah? To haka ne, wannan ita ce ɗabi'ar mutanen annabi Shu'aib. Bayan kafirci da shirka wa Allah, mafi girman bayyanannen mugun halinsu shine tauye mudun mutane. Allah ya ce wa ila madiyana akahum Shu'aib, wa ila madiyana akahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa la tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله على الكلام لكم إن كنتم تعلمون وما أنا عليكم بحفيظ. الله يتي وإلى مدين أخاهم شعيبا. Allah ya ce zuwa ga Madiyana mun tura musu dan uwansu annabi Shu'aib. Kala ya qaumi ibudullahi ma lakum min ilahin ghayr. Yace ya ku mutane na ku kadaita Allah da bauta. Ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Kaga an fara da tauhidi. Ubudullahi ma lakum min ilahin ghayru. Ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Sai ce wala tanqusul mikyala wal mizan. Yace kar ku tauye wa mutane mudu ko suke. Inni arakum bi khairin. Yace don na lura Allah ya wadata ku. Allahu akbar. Yace na lura Allah ya wadata ku. Kai da zaka iya ɗauko shinkafa daga kamfani, don me zaka zalunci wanda suke auna su ci? Allah ya mishi goma ta arziki ko bai mishi ba? Ya mishi. Inni arakum bi khairin. Yace naga Allah ya muku wadata, wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit. Sannan ina jiye muku tsoron azabar wata ini da za ta muku riga da wannan. Wa ya qaumi, yace ya ku mutane na, awful mikyala
wal mizana bil qisti, ku cika mudu da sikeli da adalci. Wala tabakhasu an-nasa ashya'ahum, kar ku dinga tauye wa mutane dukiyoyinsu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, sannan kar ku yada barna a bayan kasa. Bakiyatullahi khairul lakum in kuntum ta'lamun, yace abinda Allah ya baku na halal ɗinku shine mafi alkhairi gare ku inda kun sani. Wa ma ana alaikum bi hafiz, yace amma dai bazan zan mai gadi akan ku in nayi wa'azin kuma in dinga bin ku shago shago, kasuwa kasuwa, naga kuna yin abinda nace ku ba ku yi ba. Yace iyakaci in muku wa'azi. Bakiyatullahi khairul lakum, halal ɗinku da Allah ya baku shine mafi alkhairi gare ku in kuntum ta'lamun, idan da kun sani. Bakiyatullah, shi fa wannan dama zai samu a ma'aikatarsa, yana daga cikin waɗanda za su ɗauki ma'aikata. Ni'ima Allah ya mishi ko ba ni'ima ba? To amma duk wanda za a ɗauka ɗin sai ya kawo kuɗi tukunna an bashi, don Allah girma ya faɗi ko bai faɗi ba. Ka dubi matsayin da Allah ya kai ka yalla ƙoi, me za ka yi da 70,000, 150,000, 200,000 yaro? Baka tunanin gobe waɗannan yara da ka zama sanadiyar samun damar su a rayuwa, gobe ka koma gida kana zaune suna tuna ka, suna maka addu'a. Yanzu akwai wadda za ka nema mai aiki ko ka bashi aiki, ka karbi 200,000 ko 500 a hannunka, a ce ka mutu ya maka addu'a. Yana kallon ka, in shiga ofis ɗinka ya san kai macuci ne, azzalimi, tunda ya san ba ka karbi kuɗinsa akan tsari ba. Amma matsayin da Allah ya baka har ka kai ka ɗauki wani aiki ko ka mai hanya, Allah ya baka dama ko bai baka ba? Ya baka. Saboda da yawan gaske, da yawa yanzu aikinsa ya ake. Mutum zai ba da 500,000, miliyan 1 saboda ya samu aiki, wani ya bayar ɗin ma a ci kuma bai samu ba. Amma waɗanda suka samu wannan damar sun yi godiya ma Allah? Ba su yi godiya ma Allah. Bakiyatullahi khairul lakum in kuntum ta'lamun, halal ɗinku da Allah ya baku shine mafi alkhairi gare ku inda kun sani, in ji Allah. Inda kun sani da kun haƙura da abin da Allah ya baku na halal ɗinku. Yana daga cikin abin da ke sa mutum ya yi mummunan ƙarshe shine tauye hakkokin mutane, domin shi a tafif ba ya taƙaita ne kawai akan mudu da skeli ba, duk wani abu na tauye hakkin mutane yana ciki. Idan an ɗauke ka aiki za ka dinga fita ofis karfe 8 ne, kana fita 8:30, ka shiga cikin waɗanda suke tauye mudu. Idan za ka tashi karfe 4 ne sai kake tashi 3:30, ka shiga cikin masu tauye mudu. Duk abin da ya shafi hakki na wani ko na wasu da za ka tauye, to ka shiga cikin waɗannan ayoyi da Ubangiji ya yi bayani a kansu.